Amma cikin so ya tasuka mu duk inda ji ko ji mu ya shaida mu daga na so a jikin mu da aikin mu Amma da kai mu ka dogara ko yaushe ba ma to dan zaki ko kushe inda kawai an dar ka tanan na she Dama a ce gan ka anan take cikin mafarki annabu ko farke gan ka kazo kana kuma nuni na asau ka kan doki ko buratar ka katin karo burin mu da tokar ka kana tafiya bayan sabon
hannuna na jinjina ma dalilin motina in sallama amsar na jiruina ya dauki muryar cikar muradina na fara ne roya banka kana jina sarci ahmad ta zo a harshena kana da girma kana suna da dukkanin da inji da abokaina kace na gaida murabbi shaina kula ya risisin aiki na mama mama kace dani ya sikan ka kuna tare nurin nabi da muwata baba ne cikin gidan ka da Commander Records.